sai ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha, idan wutar ta hango yan wuta tun da bata su shigo ba, daga amsa mala'iku ku tare yan wuta ku kai, sai ta hango su daga nesa. Allah ya ce tana ganin su, ita ce mai ganin, tana da ido. Idza ra'atuhum, in ta gansu da idon da suna zuwa, min makanin ba'idin daga nesa, laha tana da mai taghayyuzan, sai kaga tana fushi, tana kogi, tana ƙara wa zafira. Yadda ake sa zaki a cikin gidan zu ya ga mutane a wurin kaga yadda yake yi, to wannan dabba ce zaki, waccar wuta ce take yi, kugi take ta hango yan wuta cewa ga abinci a kawo da wuri mana, a kawo su da wuri mana. Kuma ita wutar ba wannan wutar duniya, ba wai wutar murhu ta gidanka ko ta gas kuka ba, wutar da tafi kowace tsanani a duniya. In ana volcanic eruption shine kaman dutse yana aman wuta, na daga cikin wutar da tafi kowace zafi a duniya, irin yadda kake ga dutse na aman wuta, to wannan annabi ya ce kashi ɗaya ne cikin 70 ɗin wutar lahira, is only ɗaya cikin 70. Shi ɗan wuta kuma za a kai shi dan wutar ta more, ba haka ake barinsa ɗan ƙaramin halitta ba. Haƙorin ɗan wuta guda ɗaya ya kai girman dutsen Uhud. Kujerar da zai zauna a cikin wuta ta kai tafiyan kilomita kamar 400 tsakanin Makka da Madina. Shine laha taghayyuzan wa zafira. Aya ta 12, ta 13 yace wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Ita ce aya ta 14. Aya ta 13 Allah ta'ala yake cewa me, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa su cikin wutan yan wuta a wuri wanda yake mai kunci, muqarranina, wato muqarranina shine an daure su irin daurin butar malam. Wato in za a kai dan wuta ana daure shi yadda ake daura huhun gora ne, saboda a bar shi da farce ma yayi susa a wutan ni'ima ne, rahama ce wannan. So da haka ana daura dan wuta ne yadda ake daura huhun goro, shine muqarranina da auhunalika thubura. Sai yan wuta su rika cewa sun shiga uku, sun halaka, sun shiga uku. Maimakon a ce su yi haƙuri, sai su ji wani sauti na cewa la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kar ku kira halaka guda ɗaya, ku yi ta kiran halaka da yawa, haka za a gaya musu. Wato kenan amma ce yi haƙuri, ashe rahama ne a duniya. Ka zo kana kuka a ce da Allah yi haƙuri, ka zo an maka rasuwa ka damu wani ya ce yi haƙuri, a rama ai haƙuri, wallahi rahama ne. Su yan wutan suka yi kuka kun shiga uku, a ce kun shiga miliyan 300 ne, ku je ku ta shiga uku, ba wanda zai ba su haƙuri. La tad'u al-yawma thuburan wahida, yau kar ku kira bala'i ɗaya, ku yi ta kiran bala'i da yawa, wad'u thuburan kathira. Aya ta 14 Allah yana gama wannan sai ya ce, sai ya shiga maganar aljanna, wal adhalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida almuttaqun. Aya ta 15 yanzu wannan bala'in shi maka alkhairi ko kuma aljannar da aka yi tanadi ga masu takawa, wanne fi? Aya akwai tambayar da kai ka san dai imani sai mu ce aljanna, amma akwai abin da bayi da amsa, saboda bai bukatan amsa nake nufi, ba yadda za a kwatanta wuta da aljanna, ai ba su kama hanya ɗaya ba. In dai ba mahaukaci ne mutum ba, mahaukaci an kai shi gidan yari, da ya kwana 3 ya ji jiki, an zo ganin sa yace shi ko wallahi gara gida da nan wurin, yace wallahi gida ya fi nan. Don ba hauka ba ta za a ce da mai da gidan yari da gida ɗaya ne. To ita wuta haka take, in an kai yan wuta haka ake kai su, a daddaure su, a jefa su. Shi yasa Allah ta'ala yace fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah, ita ce azabar wuta da ake musu. Sannan na uku kuma Allah ya ce wa malahum min nasirin, wallahi ba su da mataimaki, ba mai taimakon su. In za su ba da duk duniya ba za a iya taimaka musu ba, a takaita musu ba abin da za a iya yi. Za su kai matakin da kome suna bukata a lahira a musu, ko a su bayar ko menene ba zai yi ba. A duniya ake haka. A duniya kana iya sayan gida, a duniya kana iya sayan mota, kana iya sayan keke ko mashin ko wani abu, a duniya kana iya sayan keke ka hau, kana iya sayan rumfa, kana kasa kayanka a kasuwa, duk kana iya yi. Kana iya ba da kuɗi a baka magani. A duniya ana iya kama wani a ce an sa masa tsara kaza, ko gidan yari shekara 1
ko taron kuɗi 500,000 ko miliyan 1 duka a duniya ana, amma a lahira Allah ya ce wa malahum min nasirina, babu wani abun da dan adam zai iya bayarwa a lahira a karbe shi.